ana ta fesa 'yan zanga-zanga ruwan zafi ga ruwan zafi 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 a gidan gwamnatin jihar Kano ruwan zafi inda ga wani san ya zauna a ƙasa ya ce sai dai a kashe shi ga wasu mutane sun zauna a ƙasa sun ce sai dai a kashe su ga sunan mutane sun ki guduwa sun ce sai dai a kashe su ga kuma ruwan zafi na ci gaba da sauka akan mutane suna samun guri suna zama ana harba musu. Hai jama'a, ku kalli yadda talaka suka fasa su tofa. Fara uba. Jarkokin mai ne kawai. Ana ta fesa 'yan zanga-zanga ruwan zafi. Ga ruwan zafi, ruwan zafi, ruwan zafi.